Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙasata tana koyar da martaba dukkan wasu addinai. A cikin birni na ka kame duka ɗakunan masaukin baƙi na domin janyo hankalina. Salanka ya burge ni. Kayo tafiya daga nesa domin ka mutu. Na zo nan ne kawo ma kasuwanci. Kasuwanci? Wani irin kasuwanci? Zinarinka na bin hanya daga Afirka zuwa Dubai, daga Dubai kuma zuwa India. Kasada biyu. Ni tun daga Afirka ma zan karɓi kayan. Duka sada tawa ce. Zan sai yawan da ba adadi. Harƙalla ta yi? Tayin naka gaskiya mai kyau ne. Amma sai dai ka makara. Da ka zo da wuri da ta yi na ba hakan dama. A ta tsagi ɗaya gwamnati ta faɗi. Yalla bai yanzu sai me? Yanzu abin da zai faru, za a rantsar da Ranika Sen a matsayin Prime Minister India ta gaba. Sannan faza ka zai kau. A ɗaya tsagin kuma yana dumfarar faza ka. Kai kuma ga kanan kamar wani kolo. Yanzu ai baka da komai. Ka riga da ka rasa komai. Ko ba komai, da ka samu kayi wasu abokan. Ni na yi abokai a duk faɗin yankin India. To ta yaya zan ba su amsa? Kawo, za ka iya yi mun wata alfarma ta ƙarshe. Ina ji. Gaya min ina jin ka. Wace bindiga ce waccan? Abin da nake so tun shekaru 20 da suka wuce hallau shi nake so yanzu. Duniya. Sa'ad da na yanke hukuncin zan karɓe Bombay na tona kaburburansa da kuma ramukan binne gawakinsu. Na zana sunayensa a jiki, kwanakin wata kawai zan rubuta kawai. Lokacin ya zo. A bawa yara alawa. Gai, waye kuke tarewa? Ku cire yanzu nan! Yanzu na ce! Ya sunan wannan? Kalashnikov. Kalash